Masu kallo barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu kawo muku wani AI tool da za ku yi amfani da shi wajen kirkirar bidiyo da za ku tallata hajarku. Wannan website ɗin shine invideo.io. Sai ku danna AI Twin, ku danna UGC Human Actors. Sai ku zaɓi mutumin da kuke so ya tallata muku wannan hajar taku. Sai kuma ku danna Continue. Sai ku saka bayanan abin da kuke so ku tallata ko kuma link ɗin product ɗin idan kuna da shi. Sai kuma ku danna Generate. Looking for a body scrub that actually delivers? Let me show you a real game changer. The OGX Sea Kelp and Hyaluronic Acid. Za ku iya canza yare idan kuna bukata kamar haka. Corporelle au varech marin et à l'acide hyaluronique OGX associe une exfoliation en profondeur à une hydratation. To idan kuna da wani product ɗin da kuke so ku tallata ba sai kun kashe kuɗi wajen baiwa an maka bidiyon talla ba, za ku iya yin sa ta hanyar amfani da artificial intelligence. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana like, sannan ku yi subscribing, ku yi following, kuma tura ma wasu domin kowa ya amfana.